ba Allah ya ce assalamu alaikum malam, muna maka fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ƙara maka lafiya da imani. Malam, ina so a ja hankalin iyaye da kuma 'yan mata bisa wata al'ada da take faruwa a wannan gari a lokacin biki. Wannan al'ada ita ce wai ƙauyawa dai. Malam, 'yan mata ne suke shigar da ta saba addini da kuma al'adar mu ta saba musu duka. Suna yin abin da bai dace ba sosai, kuma ana ɗorawa a social media. Abin kuma kullum ƙara gaba yake yi. Muna roƙon Allah ya shirya mana al'ummar musulmi, amin summa amin. To, Allah shirya da mu. Kullum ana ta yi, ana ta faɗakarwa, malamai suna ta jan kunne kullum dai saboda a ɗora mutane akan hanya ta daidai, kada shaidan ya ja su. Gane wata sarƙa ce, akwai sarƙar mutanen kirki suna ja, shi ma shaidan da shi da awanuhu masu taimakonsa suna ja, suna ƙoƙarin su halakar da mutane. Daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi wajen halakar da mutane akwai mata. Su daman mata a ɗungurungun ɗin mace ma, in ba a samu addini ba, ai fitina ce a tattare da ita. Kuma da yawa suna halaka akan mata. Su matan kuma matsalarsu su halakar da wani. Shedan ya fi cin nasara sosai a kansu sama da kowa. Daga cikin fitinar da aka kawo mana shine wannan ƙauyawa dai ɗin ko fulani dai. Duk wanda yake rayuwa a wannan zamani ya san me ake yi. Ko da ma baya gani a wayarsa, wata ran zai zo wucewa a unguwarsu ya gani. Ƙauyawa dai, ƙauyawan da ake zagi, ƙauyawan da ake aibanta su, ƙauyawan da aka ce kai ba ƙauye ne, kana jin an zage ka, za ka iya faɗa ma da mutum. Amma da yake tallan shedan ne, kaga har koyi ake, har wani day, har wani kwana, har wani yini aka ba su ƙauyawan a yi shiga irin ta ƙauyawa. Yanzu yarinya fa budurwar na lokacin da ake neman ta da aure, in saurayinta ya zo ya ci dalla gafara ba ƙauya kawai, to sun rinka faɗa da shi kenan. Wataƙila ma ta ce ba za ta aure shi ba. Amma yanzu kaji an yi auren har wani ƙauyawa dai ake. Menene ƙauyawa dai ɗin nan? Kamar yadda ɗan uwa ya rubuta, kuma ni ma na san wani abu a ciki, shine 'yan mata ne balagaggu suke zuwa su yi shiga irin na 'ya'yan fulani na cikin daji. Akwai rigar fulani da mazansu da matansu. Riga ce iya nan, iya kirji, cibiya a ainihin wato buɗe take. Rigar ta saƙi ne, zanin da suke ɗaurawa shi ma ɗin na saƙi ne, shi kuma a ɗangale, wani lokacin iya gwiwa. Da haka nan damtse a waje yake gaba ɗaya, hammata a waje take, nan ɗin nan ƙasa a waje yake. Kaɗan ne suke yin rigar wacce take rufe nan ɗin gefensu. Sannan da gashi, wacce ba ta da gashin fulanin sai ta siyo gashi ko ta aro ta saka. Da kwalliya irin ta fulani rambatso, da hoda irin na fulani, da gajin baki da waye, da jan baki da waye, duka dai irin na fulani. To ƙazantar ta isa a ce mace balagaggiya budurwa ta fitar da jikinta ta saka wannan riga, kuma a gaban uwarta da ubanta a cikin unguwarsu. Wataƙila kuma saurayin da ya auri yarinyar nan shi ya ba da kuɗi na zuwa a hayo riguna. Akwai inda ake hayar riguna a garin nan, su kuma suna nan sana'a su kenan, sun yi wannan rigunan sai a je a hayo su da ƙore da ƙwarya. Sai yarinya sai ta ɗaga haka ta riƙe ƙwarya ko ta ɗora ƙwarya a kanta. Fulani yawanci za ga suna ɗaura gashi, suna da gashi yawanci Fulani, sai ga an ɗora an ɗauki ƙwarya ko an yi abin nan da kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na Fulani. Suna da kaɗe-kaɗensu, akwai mawaƙa na Fulani
da sauransu. Wani 'ya'yan musulmi ne Hausawa suke wani abu. Duk al'ada idan ta saba wa addini ta zama aikin banza, ta zama fasad, ta zama kharab, ta zama abin da za ta sabbaba maka ghadabullah. Duk wanda ya kuskura a aurensa ya bari aka yi irin wannan abun na saban Allah da barna, wallahi sai Allah ya tambaye shi, kuma zai yi affecting zuri'arka da 'ya'yanka. Ku daina nuna burgewa da sabon Allah, ku daina nuna jin daɗin ku da fushi da yin abin da Allah yake fushi da shi. Me wani ƙauyawa dai? What is ƙauyawa dai? Ku tattara ku koma ƙauyen mana, ai da yafi, sai ku haɗa kayan ku koma ƙauyen. Kuma ke da ke cikin birni, dan kin samu kin shiga an aure ki, da ai da za ki ƙauyawa dai ɗin da sai ki bari ki rayuwa irin ta ƙauyawan a cikin birnin, ki ta yawo tsirara a haka irin wannan yadda ke yin abin sha'awa ne. Amma ita mace dama za ta zo ta yi wannan fasadi saboda za a kalle ta. In sun yi wannan abu irin followers da suke samu da kallon su da ake ba a cewa komai. Wallahi wannan fasadi ne, wannan kuma barna ne, kuma illar duk auren da aka yi aka gayyato sabon Allah a ciki to yawanci bai albarka, amma ba ganewa kuke ba. Sai an riga an yi auren an shiga ɗakin ai tarbiyan fada uwa ka ubanka, ko ka shiga ma ka kasa jin daɗin auren. Kullum ne muna karɓar larurorin aure, kullum, ba wata rana ta banza, babu ita, ba ɗaya ba ba biyu ba. Malam wallahi tallahi aure na wata uku ba na jin daɗin zama da shi. Na ce ba za ki ji daɗi ba kuwa, saboda Allah ya san me aka yi da za a yi auren. Tun daga zance ta'adi da fasadin da aka yi ta yi, mata su yi ta bayyana tsiraici, maza su yi ta karɓan tsiraicin 'yan mata. Matar da za ka aura kana koya mata fasad? Me a ciki? Me kake nuna mata? Yadda mata yi batta maganan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da zinace-zinace da abubuwa waɗanda suke na ƙazanta fiye da yadda ke tsammani. Kullum ni abin da yake ban mamaki, yaran mu 'yan mata, 'yan islamiyya, 'yan jami'a, 'yan kaza, idan an zo biki sai kaga kamar ba su ba. Wannan in ma ba su yi ƙauyawa dai ɗin ba, in kaga irin shigan da 'yan mata suke yin ana biki, wallahi abun kare bare ce a cikin gari, ba wai a wani wuri ba. Maganin hijabi dama Allah ya ji kansa, kaɗan ne za ka ga an je biki ka ga wai mata 'yan mata da hijabai, ba a zuwa da shi, ba a zuwa da shi, sai an bayyana tsaraici. Kuma abin tausayi malam, wata kam in ka ganta ma da ta san yadda take da bata ma bayyana ba, wallahi wallahi. To amma da yake fasad ne, barna, wata ba ta da ma abin da za ta bayyana, abun ba kyan gani, kasusuwa ne kurum a waje, wallahi tallahi. Fasali ma da za ta yi ma, ai ka bayyana ma abin da wani zai gani ya sha'awa ko to me a ciki. Kuma mun sha faɗa wa mata, muna musu wa'azi, muna cewa abin da kuke bayyana kowa ma tana da shi, kowa tana da shi. To me wani burgewa? Abin da kowa iya da shi, ƙawar kiɗin tana da shi, to me yake ba wani peculiar abu daban da kika zo da shi na daban, babu. Amma barnar suke so. In kun ga barnar da ake a garin nan a gidajen bukukuwa, wala hankalin ku bai da dauka ba. Kuma kaga ana kukan talauci, babu ci ba sha ko ba kullum muna babu ba, to wala kaka je gidan biki, kar ka je tarurrukan da ake na biki, kaga irin event center da ake kama da waye, wala ba ka dauka ana talauci a garin nan ba. Na farko dai tun daga motocin da aka tara a wannan bikin, mota da zaka gani a gurin ta tashin hankali, idan ka shiga kecere ni da suturu da ake sawa da abinci na alfahari da ake kai, ka ce ba a garin nan ba. Wani lokacin sai ka ce ina suke samun kuɗi suke wannan abu.
a ƙasar da ake kukan ba abin da za a ci. Amma ni abin da kullum nake yabawa yaranmu samarinmu alhamdulillah, su kuma wallahi malam kaga Allah ya tsare su. Duk abin da za a yi a taron bikin da ya ga yaro ya saka babbar rigarsa, wanda ma ya dan abin da shi zai a ciki da wando ya rike babbar rigar a nan a hannunsa tukunna kafin ya sata dan kar ta tattare. Za ka ga amarya ta yi tsirara iya tsiraici, amma in ka ga angon ba ka gan shi da babbar riga da gilas da doguwar riga da cip abin sha'awa. Shi ya yi mantenin al'adarsa da ɗabi'arsa bai canja ba, ita kuma da yake ba yahudiya ne sai ta yi yahudanci. Gashi nan muna gani musamman 'ya'yan manyan nan malam, in ka ga yadda suke malam, yarwa ne ta yi aure, yarwa ne ta yi aure, yarwa ne ta yi aure, in a yi ta ɗaukan hotonsu. To Allah ya kiyaye a zo lokacin da mazan su ma za su fara tsirarar. Kuma duk ɗabi'a da ake irin wannan ba wai iya Fulani dai ko ƙauyawa dai ba, akwai wasu ɓarnauni da suke ɗan uwana waɗanda rabu ma ashaddu ma min wannan. Yanzu sharo ne fa ake zuwa taron aure fa irin menene ake cewa wannan event centers da ake kama. Malam za a zo a yi taro, na farko taron nan daman da kiɗa ake buɗe shi, kayan sauti ne na kiɗa sosai, maza ne balagaggu masu mummunan aski, masu neman 'yan mata su kunna kiɗa, kowa zai shigo. Dattijo mai shekara 80 haka zai ta jin kiɗan nan, shi fa ya kusa mutuwa, ba mamaki sati 2 bayan bikin nan zai mutu. Ku yi haƙuri mu gaya mana mu gaskiya, da ahlus suna da ahlul bid'a da ahlul yawanci haka ake. Ka je ka zauna da mutuncinka a wannan wuri, da iyaye mata, wata tsohuwar wallahi sai an jawo ta, hajiya ta hoki gani ta ina zan zauna, ba ta ma gani, wallahi sai an kawo ta ajiye ta, su dan kawo mata taliya, ba ta ma iya gani sosai, tana dan ci a ta sa ki da yana ci. Yan matan ku kazanta su ta isa. Akan gayyace mu wa'azi wani lokacin yar walima a ce aje, wannan na masu tsoron Allah kenan, amma wallahi abun da zai gani ba malam. To sai dai zaka je, tunda an ce ka je gidan giya ma kai wa'azi, ka je ka dan jajjefa abin da zaka jefa, amma wallahi gurin bai zai zo ba. Dole in ka gama wa'azin ka hada kaya kai gaba. Fasad a ce amarya ta fito, in ta fito tsirara kana ganin jikinta, wannan a gaban ubanta ne mata tarbiyya, amma fa wataƙila ta yi ta islamiyya da hijabi da niqabi take zuwa, amma yanzu tun da aure za a yi bari ta saba wa Allah. A gaban surikinta sai a zo a ce za a kunna kiɗan ango da amarya, za ta fara rawa, shi ma zai fara rawa, tun daga can ta taho tana takawa, yana mata haka, tana masa haka, yana mata haka. Wallahi haka malam za su zo har su rungume junansu a gaban iyayensu saboda bala'i. Kai wannan wani irin tsoho ne kai? Kana kallo sai a ce za a yanka kek, a ɗauko kek, dukkan wata ɗabi'a ta arna, ɗabi'ar turawa duk mun gayyato, suna yaƙar mu, muna koyi da su. A zo a yanka, ta yaye uban bakinta, ya yanka ya sa mata, ita ma ta sa. You have done nothing, ba abin da kuka yi banda hauka ba, ba wani abin burgewa a ciki, jami'a ci. Abin da a gidan giya ma ana yi, a coci ma ana yi, to sai me? Abin da ake a gidan giya ana yi a gidan coci, ana yi a gidan arna masu cin karnuka, masu cin aladu, duk suna yi, to sai kuka zo kai sai me? To in kun ga ana samun matsaloli a gidajen aure bayan an gama kashe-kashen kuɗaɗe, to ku rubuta ku aji. Kai kuma na fi tausayin ka kai saurayi, kaga saurayi da addini da ƙoƙari, amma da ya zo aure mata ke juya shi, ta maka lissafi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, da kanka za ka cike kuɗin ka bayar ajiya, kuma a gayyato ka a taho da kai da uban babban riganka da abokananka ustazai sun rako ka, ku zo ku saba wa Allah ku koma, ku karya dokar ku ce ba za ku yi ba. In kina son walima ki gayyato ƙawayenki, na yadda zan sai miki rago 5, 6, 7 a yanka,
ni ma zan gayyato nawa ko mu yi a masallaci ko mu yi a wurin taro. Ba wani laifi, za a iya zuwa event center ai malam, ba laifi bane. Mata su zo a kawo su a mota duk su ya su mata, a samu wata mace mai kalma ta yi musu nasiha, ta faɗakar da su, su ci abinci su ya su a tsakaninsu. Ba wani malamin da zai ce haram ne. Maza su ma su zo su yi nasu, shikenan a tashi. Amma an haɗu da maza da mata ana ta ɗaukan hoto, ana ta rungumar juna, ana kaza ana kaza, sannan sai ku zo ku haifi yaro wai ku ce za ku rinka ganin sa a masallaci. Ƙarya kuke yi. A ina, Allah gyara halin mu. Da aka Fulani dai haram, Lauyawa dai haram, Arabian dai shi ma haram. Wadda wani Arabian